turka shi. Mahaifiyar Sumayya da baban Rabe da ɗan Audu sun je kotu don ganin halin da ‘yar tasu take ciki. Tabbas za ku ga inda raba gardama yake cewa duk rintsi duhu yana tare da matar tashi Sumayya, don ko ina za a tura ta sai dai a tura su tare. Inda ya ƙara da cewa shi ba zai iya zuba ido ya ga an yanke matar tashi hukunci ta tafi ta bashi ba, domin ganin cewa duk inda aka tura matar tashi shi ma sai ya bi ta. Ku dai ku daɗa gyara zama don jin cikakken abin da ya faru. Idan kuna tare da mu har ƙarshen bidiyon nan, za ku ji cikakken abin da yake faruwa a cikin shirin mai dogon zango wato labari na. Idan wannan ne farkon shigowarka, to ka daure ka danna subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu shirye-shirye na gaba masu mahimmanci. Tabbas hankalin Abba ya tashi fa sosai ba kaɗan ba, kan yadda Abba yake ta zirga-zirga ya kasa tsugun ballantana ma ya zauna, inda ya dawo yake ce mai martaba gashi kan abin da ya faru, inda yake roƙon mai martaba kan cewa ya kamata ya sa baki a fito mai da matar tashi, domin ganin ba zai iya jure ganin matar tashi a wancan mugun yanayin ba. Inda mai martaba yake ce mai ka kwantar da hankalinka mana, matarka za ta fito, domin mun gama magana da shugaban kotun nan, inda ya ce zai yi adalci sosai kuma zai sassauta hukuncin, sannan kuma zai ɗau mataki akan ita kilishi da ta ga ta sa ka wannan yanayi. Martaba ya tausaya wa ƙanin nashi Abba sosai, don ganin yadda ya baki ya rarrame duk ya biya sha wahala ya biya ta da hankalinsa. Mai martaba ya jawo shin abin da fa kilishi da Ismail suka aikata, inda ya ƙudiri niyyar cewa shi ma sai ya saba musu sosai ba kaɗan ba, sai sun yi da na sanin abin da suka aikata, domin sun saka ƙanin shi a cikin wata masifa babba ba ƙarama ba. Lallai babu shakka za ku ga inda alƙali bayan ya gama tantance laifin da Sumayya ta aikata, a ƙarshe dai alƙali ya wanke Sumayya daga wannan zargin da ake mata, inda alƙali bayyana cewa in ba da ban Shamsiya ta je ɗakin ta ba babu abin da zai faru. Sannan kuma ya ƙara da cewa da a ce Shamsiya ce ita ta samu damar haka, ita ma haka za ta yi Sumayya. Ƙarshe dai alƙali ya wanke Sumayya daga wannan zargin da ake mata, inda muka ga yadda Abba ya wani yi dogon numfashi, inda ya ƙara da cewa alhamdulillah Allah na gode ma ka fito min da matata daga wannan mugun sharrin da aka yi mata. Abba ya ji daɗi sosai, inda mahaifiyar Sumayya ta yi kan ‘yar tata Sumayya, inda Sumayya ta faɗa a jikin umman tata take ta kuka. Shi kuwa baba ɗan Audu da yake tsaye a bayansu, inda muka ga yana magana da Abba yake cewa ai shi ne ya dinga roƙon mai martaba kan cewa ya sa baki, har mai martaba ya juya ya ce to shi kenan ba matsala, inda baba ɗan Audu ya bayyana wa Abba cewa daman tun kafin ya zo ya yi magana ne da alƙali don ganin cewa a duba su, wannan ya mareniya ce, a duba a taimaka a sake ta, inda kuma gashi alƙali ya wanke ta daga laifin. To mai saurare, ku biyo mu a shiri na gaba don jin abin da yake faruwa a cikin shirin labari na. Ku dai ku daure ku danna subscribing, sannan ku taba alamar ƙarawa, to hakan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa kawo wasu cikakkunnin muhimman rahoton nan. Mun gode ƙwarai da gaske.